Assalamu alaikum masu sauraro. Za ku saurari majalisi daga bakin Malam Abubakar Sha'iri Sharaɗa na murnar bikin Malam Abdullahi Sairin Fatai, wanda aka gabatar da shi a ɗorayi ƙarshen waya kofar gidan Maulana Shehu Baban Shehu, wanda Sadiq Zakiri mai zawiya ya ɗauki nauyinsa. Kamar kullum alajin mutuwa na Sayyida Fatima nake cewa Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Sha'iri ayya. Bismillahir Rahmanir Rahim. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح ما أغلق والكاتم ما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك الله المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله babin da na taka cikin duniya da kiyama sai dai ƙaunarka da ko da yaushe ke kan kama. Rabu kai mun auni a cikin ta ka ƙaran yima, in ta jin daɗina ina kiran salamu alaika, salamu alaika, assalamu alaika. Jari na salati ga wanda shi ya cancance shi, adadin girman shi so adadin yawan ƙadarin shi, ya ta ƙaran sirri in ta ganin shi in na faɗe shi, sa ya kewaye sa shi cikin sufa ta min kai laika. Ali da sahabu Allah ya ba mu albarkacinku, nana ummu abiha ƙara shigar da mola da konko, ya abul abbasi rai ina rawa da bazarku, na rike gausi kam barhama karkawar na koka. ɗan ƙasa ne ni da shi na zo da shi zan koma, bai bar mu shiru ba a zahiri da sanda ya koma. Kowa ya yi wasa da zawiyarsa zai ci ubansa, mun gode shehu muna ganin su farka ɗanka ya rasulallahi, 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 ya rasulallahi, ya manzan Allah mai tausayi ilahu ya yi ka, haƙuri gajin kai ga laɗafawa wanda ya soka. Na taho da buƙatu ka yarda in zube a gabanka, in ka amsan wannan to me zan biɗa ga waninka ya rasulallahi. Shugaba lamunce na zama naka ne ni da'im, a muƙamin mugu abinda kai wa kowa kai mun, da muƙamin gausi dukan duhu ka haska min, na fake da isarka aya mai afallawa anka ya rasulallahi. Ya manzan Allah mai arzikin da baya rawa, kafiri da musulmi shi babu wanda baya baiwa, ya sare mun komai fagen yabo kasa na bukowa. Uwarka ta kai ni ka bincika ta kowace fuska, na shafa da rare ina tunana minka ilaika, wata ran na tunano zaman da kai da mata yanka, wata ran kwaɗabi'un da suka sa ilahu ya banka, da abin da na kwanta in na tashi da shi zan farka. Dama bacci na ya zama kan ya bari yin yawo, nazara da huduri su zama magani gun ciwo, wanda duk ya nufoka ya zamta shi muke yin kiwo. Ya rasulallahi dan Allah ka bar naka, tsananin ƙaunar nan na bawa zuciya ta caji, gashi ba ni da hali na umara bare na hajji, abuwa za ku yi mun dan ni na san abin da nake ji, samun sauƙi na da na raya na ganin Madina. Wanda ke soyayya shi ya san me ke a cikinta, babu wanda sukuni ga wanda duk ya fuskance ta, ko da ta budurwa idan ana gigita, to bare ta ma'aiki mafici
cika ta kowace fuska ya rasulallahi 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 ka shaida ina ƙaunarka sai na faɗa na faɗa gida ko waje madarai ko babu shi sai na faɗa annabi ne rufin asiri na faɗa bawanka ne ni alhayyu adalin sarki na risina Allah ƙara buɗe taskoki komai zan biɗa a ciki za ya zo cikin sauƙi in na kuskure kai ke gafara ga zunubaina na faɗa salati jawari da ba adadi da ɗawa zultudi wanda zai da ɗan jagora zuwa ga kai hadi sa'alihi har asabiyinsa ba ƙaidi na faɗi ma tuntunuku na sakarwa komai na sai na faɗa kai amadu namu ne amadu namu ne Allah ya ba wa sai kallo amadu namu ne mu Allah ya ba wa sai kallo gausu namu ne sai dai ni wa mai iya faira mu ce amma ma bar mutum da mun bullo mu faɗa su ji faira sak munana ta su ji faira sak dare da mara kai mu ƙara faɗa su ji ba su ji ka ba sai na faɗa a madina ya sujirta komai na salamu alaika ya sirrin rayuwa a tun asali salamu alaika ya zairul kalki sayyidi gale wanda ya zo ya koya salloli wanda ke ado da shi gali annabu yarda in ta ma hidima annabu ai kira na zo nima an ta ganin ka ko muna suma bi ta ganin ka ko muna suma annabu kai ka koya salloli komai in ka ce ai sai aini kai ke sa lafiya zama sanyi annabi kai ka zo da ayoyi salamu alaika ya annabi ka kula da bayana annabi ai riko da hannuna annabi a kallo mutane na annabi a zamo da fa'ina manzon Allah ka zamo jalabi na salamu alaika ya annabi kai na sakarwa komai na sai na faɗa bauta nake ban san me zan je na riska ba sallah da nake na san ban taɓa yin ta daidai ba wani aikin ma shaidan ya ja ban yi daidai ba ƙaunata da kai ita ce rufin asiri na sai na faɗa annabi sayyidul wujudina Allahu shugaba ya shugaba ya shugaba annabi sayyidul wujudina Allahu shugaba
yabanka kuma liɗifi kabuli a al'umma na yi tawassuli da annabu ba dan halinmu ba Allah kai salatika ka daɗa kun mai mukami na saltu uɗa har ali asasa hanna har shirba uban cire ko da ma ɗayansu ba ka tumul ka tumi labbaika kausi ne guda a bayanka kai ke ba da maganin waraka jar kasa godiya gare ka da ban san irin ta ba annabi baituka na zo in yi ma da kalamai na so cikin hikima kuma ban ma iya ba sai rigima amma lindubinka na san ba za ya bar ni ba yau duk duniya ta taka ake sai murna da haihuwarka ake kowa aka san shi kai ya rike saki kowa ka kama annaba amsar tana gaba naga sai an sani za a rike sai kuma an rike za a sake to maganar shehu mu akan ta muke su suka san waninsa don mu ba mu ma san shi ba daga an ambace ka na yi murna annabi san ka ya fi aljanna ko mutuwa dai shi zan nuna tun da na ji ka a raina ban taɓa jin wanin ka ba kai ne akiru kai ne awwal ga ka zo a rabiul awwal mai kyawun sufa da wani dumbul kan annabi yusuf bai kai tafukan ka ba Allah bar mu da manzan Allah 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 Allah bar mu bi ta maulidi Allah sa mu mutu muna maulidi Allah tashe mu a yan maulidi ko lahira akwai maulidin shugaba Nana Halima inai miki murna kin raina mabudin aljanna har waka kike yi mai na tuna ya Allah ka raya annabi ya zama shugaba kamalin sata akaraman nasi annabina mai kumfa ya kuna karaban kuwa komai za ka ban da yawa ni ma na rabar shikar da nairowa na samu rabo irin na mai halwa salatin nan ga sayyidul kauni duk sanda ka yi shi to ya nashe ni a sa'alinsa ya ramani da mashirafa usu suke kai ni an mashirafa gaisuwar tilas shagtijani ya abul abbas kausul agawa su shehana yes barhama rike ni kar zumunci kas wayo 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 maulaya na yi kewarka dan Allah ƙara bar mu gun ɗanka na ganka cikin sakar da na shirka na tabbata a cikin muridanka ya annabi kai ka zo da ƙasaita ya annabi kai ka zo da imani an karba sai ka zo da isani dama kuma ka isar da ƙur'ani ba shakka ka gure wa addini ya sha nema macin ginar alam kai ne hasken da ke cikin adam komai na ilahu naka ne hashim kai ne mafitar musar madan da'im dama na zamo tufar ka ko ta sakan ko kuma dokin ka ko na zamsiddin ko kuma butar ka ko na zo a ruwan na kusanta da kai kawai na ce lodin na zaɓi yabanka har gaban Allah ina rera shi ko ina sallah wallahi annabi da san kana shagala amma wasu sun kira ni dan wala ko mene akan samun ture
dama kallon wani sana kore na faɗe ka dare da safe an hore ko haka aka bar ni fa na more manzan Allah a ƙara ban sirri a kai ni Madina kar a mun gore a ban motar da kar a mun gore a ban suturar da kar a mun gore a yaban ka ƙara bani tasiri komai na biɗa ka ban kamun ƙari Allah Allah manzan Allah da ala a bashi shugaban walda ɗahir da kuɗi da lokaci yana bar mu da ƙaunar ka har gaban awada hasada kullum ga mai rabo taki manzan Allah a ƙara ban maki makiyan mu su gan mu su ta mamaki su gan mu su ci mu ko muna ɗaki shaida ya ala na shi ɗahir da kuɗi da lokaci yana bar mu da ƙaunar ka har gaban abada annabi na kamalin zata a garaman nasi kamalin zata sayyidul kulli kamalin zata kai nawa kamalin zata a garaman kamalin zata a garaman nasi annabi na annabi ƙara ban sirri a bani baɗi da kar abun gori a yaban ka ƙara bani tasiri komai na biɗa ka ban kamun ƙari annabi na kuma tabbatar da kai na imani da kai sunan mu bangiji na marashin kishiya rabul arshi karkasa mai aiki dariya bankin kilasi domin sai anbiya da fa'ina jalabi na su taho daga kai salati da ɗaga mai matsayin salato kuɗa wanda ka tattara wa sarrakan da babu mai faɗa yana ɗan abin da ɗan soyayya zai biɗa adadin sabon na ba sai iyayen da kai Allah ina so a sa a hannun mu bajjane sannan ka sa da duka sabon sa'adani ummul wara sayyida matar imam ali na gice da ni na ji daɗin baitukan ya maulan mu shehu tijjani ya maulan mu shehu tijjani kadumul man katumi tijjani abul abbas na kuma tabbatar da kai nayi imani da kai salamun alaika ya annabi ga sha'iri a tsare ni sharrukan maki ko munkiri man lamunin kasidu ko miliyan 100 ko tiriliyan 100 ko biliyan 100 ina son ka shugaba na yi fana'i da kai ya wanda ya ta jalli asibatar rabbana da kiransa yayi buruzi a cikin ko'ina in ka cire hijabai shi ne yayi dana a cikin isarsa wani saubata sun fi da kai san ba irin kalita fil azal kawo kan mukamin da kowa kai masa shal kuma kai tasarrufin komai fi kulli hal a gaban ka ba abin da yake iya daga kai roƙo na fara yi zan kare da shi ba dan halina ba Allah na bace da shi rabona akwai ina yi kasa na gamo da shi komai ka kaddara zan yi biyayya ga kai ya sayyidina rasulallah ya rasulallah labbaik ya rasulallahi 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 labbaika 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 manzon Allah
shi dan hasken manzan Allah ka haska ni abinda kake rabawa masu yabansa ciki. Kana hidima Rasulallahi ga wanda ya zo ziyararka har ma ka raka shi ko ka saka a raka shi irin karamcinka. Annabi ni in same ka ne kadai babbar bukatata, waye mai bayar da kansa kyauta ta shiga ce Rasulallah. Ya Rasulallah, idan ba kai ba annabi wace zubu da ruwa ta yatsansa. Yawancin kafirai sun yarda da shi dan kyan ɗabi'arsa, su kawo dukiya ya aje musu dan tsabar amanarsa. Wannan nema ya sa suka sa masa suna Al-Aminu. Cika alƙawarin ka ne ya saka da kuka yi ciniki da bawan nan, ya ce ka jira shi ya je ya kawo maka ragowar kayan nan. Yana tafiya Allah ya mantar da shi gaba ɗaya zancen nan. Kwana uku kai kana tsaye kana jiransa ya Rasulallah. Duk sanda ya fara bauta sai a ga kamar ba za ya daina ba. Kafarsa ta kumbura dan sallah amma ba za ya yanke ba. Gadan da yake kwanciya na kirtani ne kai ba ka iya ba. A kwana a tashi ba a yi girki ba sai gidan Rasulallah. A kai yaƙi a tara ganima, ranar da ya ba wa Abbas kyautar sai ya kasa ɗaukar ta. Ya annabi ni isa ne kadai babbar bukatata, waye mai bayar da kansa kyauta. Ya annabi sa na yi maka bege ba dan a bani mota ba. Annabi sa na yi maka bege ba dan a yi mini biza ba. Annabi sa na yi maka bege ba dan a yi min sutura ba. Annabi sa na yi maka bege ba dan in ɗaukaka ba. Zan kaɗai ta soyayyar ya zamo ban raba shirka ba. Badan asali ba ko ɗaukaka da take bin masu aiki kawai gaban zoban nan da aka rubuta Muhammadin Rasul. Ya Rasulallah, ya Rasulallah. Salamu alaika ya sarki annabi Muhammadu, barka da sauka ahadu sarkinka samadu labbaika sayyidina Rasulullahi. Kaji wanda idan ana yabansa yake halatta a gurin, ya fada ba a ambatansa sai ya sauka a gurin. Allazi wahidin muke maka ya Rasulullahi, allazi wahidin muke maka labbaika ya sarki Ahmadu. Kaji wanda Allah yake yin ta tasa Ya Rasulallah, labbaika wanda Allah yake rarrashinsa idan ya fada cewa yake a saurare shi. Duk wanda ya fada idan ba shi ya fada ba ba kiransa ba ne ba. Ya Rasulallah, ya Rasulallahi, salawatu wassalamu alaika ya ainu rahmatu rabbani. A motsa da lafiya ya sirril asrari, motsa da lafiya ya nuru min nuri. A hau da lafiya ya mai farin taguwa da buraka. A motsa da lafiya ya mai koren rawani da koriyar kufa. A zauna da lafiya ya da yantacce na rabu wanda bai maka tamka ba. Motsa da lafiya annabi Muhammadu, zauna daidai mu kira maka. Ya Rasulallah, salamun lahi alaika ya Muhammadu bawan Allah, ya mai imani da girman Allah, ya wanda Allah ne fa yake ganin girmansa,
ya na saman sama ya fauka al'ala ya wanda ya wuce mala'iku su gane yake ya malamin halitta ya wanda ya samu Allah dan Allah salamun lahi alaika ya ufin rahimu ba da kawo ba ya ba ba da kawo ba aiki a kan bayi salamun lahi alaika ya rasulallah an sako lafiya Muhammadu Rasulallah to zaman ka lafiya Ahmadu da ka zo zahirinka da kowa ya mutu da ka zo zahirinka da kowa ya mutu kai na saka fariya makajin mai fikira jalla ina so a ƙara mun hatara in fita bi so da soyuwa ai man sutura a begen na jamul huda ta kobin raba gardama nun ko jauhara ta zarce adadin yawa ruhul arwahu mai zuwa tun kafin zuwa madafar bayi na rabu mai suna da yawa ala ya sa sahabu su ma sun girmama rabu a sashe ana abul abbas maliya gausun sama da ni mai gida jigon tafiya sa har maula ya shautar ƙasa sha tambaya uba ga tagwaye salamu ala sayyidil wara sayyid muhammadu salamu ala garkuwar halittar al'adu ka yarda da ni ka ƙara ban yamma in hautudu in je inda ke zuwa muradi annabi ne a sama wa aula ta saman sama makurar tanadin ilawa a ba fadima abdul zulmu kamu jara gamar al'umma wasu na kullu wai ina bai ma gardama yanzu ya zo a yanka sai ya ce dawo ta yakan ya kirawo wata ya tsaga kafin sakan ya ta yi saman ta zo za a yakan a take abun babu wanda zai ce sai an jima mai kallo ta baya annabi abdalu nan na zaune sai ya hangi abuja halu shi da utuba sun taho da asi dan wa'ilu da kaji uku abuja hali ya yi musu tarjama ya ce ku tsaya har ku ƙaraso kajin kun rike ya je gun manzan Allah sai wata murna yake ya ce annabi wai an ce har baya gani kake in haka ne to me a baya yanzu faɗa mana ai ba ya faɗa ya ce utuba ta asu ne da kajin su guda uku biyun mata ɗayan zakara abuja yin take ya yi saranda na faɗa muku ya ce su mazo take suka zo ma'aiki ya ce ɗayarsu ma kwai za ta yi maka abuja yin ya ce ta ya kaga za a yaka annabi ya ce aje ta take na nuna ma yana ajiyewa ta sun liƙo kwai ba gardama tana yin kwan sai annabi ya ɗaukon ya yi haka ya ce kai zakara nake gani ma ai na faɗa ma abuja yin ya ce da shi wa ya faɗa ma ya ce allah ya sanar da ni kul kar kai gardama ai me yanzu ne bari in sa a kyankyashe ba wani jinkira kasar kake so ta kyankyashe ko kuma zakara abuja yin ya ce da annabi sa zakara a take abun zakara ya kyankyashe kwan ya gama ma'aiki ya mika hannuwansa ga ɗan zakara ƙaraf ɗan zakara a hannuwan abban zahara annabi ya tambaye shi wane ni zakara ya ce anta muhammadin rasulallah an gama san mutuwa idan ta zo to sai dangana cikin kabari daga kai sai aikin ka da ka gina amma in ka san annabi to ka sha kwana ka kuma shan kwana ka sha wata kwanar da so da salati ake sanin haka in kuntuna in an saba wa annabi azaba ake domin shi bai sabi Allah da kai ne yake malan da bai sabun ma annabi ne yake yuzunubin al'umarsa da yafewa ake sai an yi zugar wasu za a yi jahannama sai ka tulo zunubinka ka zo ranar hisabi an maka hisabi za ka wuta annabi ya ce a azo kai kuwa mene ya saka ka aikata wannan zunubi
tozo ka ba aljanna ka zauna amma karka kuma wace kumawa kuma abuwa ce kawai dama ranan nan an gaji sauri ake mala'iku sun gaji sauri suke annabawa sun gaji sauri suke sahabbai su ma sun gaji sauri suke shehunai an gaji sauri ake manzon Allah shi kwata al'umma ta yake jahannama ma zai tafi ka ji shi a wuta wani aikin ya je wani aikin aka je yi kar ka ji shi a wuta shiga yayi haka ne mana mala'iku ne a gefensa hagu da damansa ga sandar girma kadihu haka sunan sandar zai shiga ne har cikin alfarma tasa sama da mutum 100 sun shiga rigarsa sun fito sai aljanna sai ya fito ma zai ga kwantena an yo zuga za a yi jahannama annabi zai ce mala'iku a'a waɗannan ba ku tsaya ina za ku je da su suna kyarma su ce Allah ne ya ce mu kai su jahannama annabi zai ce a bani su shi kenan kuma daga nan su sun rabauta sai aljanna kirari za su yi ta yi wa annabi sun girmama dama ya ce mana adi babul jannati ga ranar ita ce dai yau musa'ati fa astabtu kenan hadi shafi'ul ummati fa qulil kazunu man anta in ji mai tsaron kofa sai ce ana butuhati ni ne ai mabudin sunana ne zai bude aljannar ka ci gida da waje ka ci gida da waje barhama ina ka tare musu ne dan Allah ka ci gida da waje barhama ina ka tare musu dan babansu ka ci gida da waje shehu ina ka tare musu ka ci uwarsu ba shi da rangi ba shi da mata Allah ba shi da da ya aiko manzon Allah dan komai ya fada ya shimfida kasa ya sai da sama'u ya sa bawo a gida ya raya wanda ya so ya kashe in ka musa ya dauki uwarka kai ƙara salatin nan gun abban Fatimatu Zara ba a ja mai wanda ya ja kuma ya san me ya tara har Ali a cikin sasa har Fatimatu Zara rai da da kudin su gaba ɗaya duk suka bai wa manzon Allah ba ta gida da waje ba ba bai da ka tare mun dan baban su ƙara salatin nan kun abban Fatimatu Zara ba a ja mai wanda ya ja kuma ya san me ya tara har Ali a cikin sasa har Fatimatu Zara rai da da kudin su gaba ɗaya duk suka bai wa manzon Allah mu barhama muke bi dan haka babu ruwan ku da mu in za ku yi karku yi magana ku tawo hanya mu ga mu in kun yarda da kanku ku je mana karku shigalta da mu mun riga Allah mun bi Rasulullahi muna son baban faira annabu ne ya tsaya ma shewa a zo lamarin kaga kurman dutse barhama duk wanda zai iya ya buga yaro baya daukar yaro sai dai ayi daga kai ka san dole a sha kallo in dai tafiyar sidila in dai tafiyar sidila in dai tafiyar sidila tayar motar sidila tai patch ka ci gida kuma ka ci wadan lallai kai barhama ne suna ta burin kilmar sulfin shi zirin cuta maka ne ka cinye sarkin su da gwamna to wai haka ne duk magiyanka suna ruwa sun yansa cewa girma sai Allah gida da waje bala bai ta kage musu dan baban su babu ruwan mu da mai kin barhama ko dan barhama ne babu ruwan mu da mai kin barhama ko dan Madina ne babu ruwan mu da mai kin barhama ko dan Kaula ne babu ruwan mu da mai kin barhama ko da gwamna ne babu ruwan mu da mai kin barhama ko da sarki ne babu ruwan mu da mai kin barhama ko babana ne babu ruwan mu da mai kin barhama ko da liman ne babu ruwan mu da mai kin barhama ko shehina ne babu ruwan mu da mai kin barhama ko yayana ne babu ruwan mu da mai kin barhama ko da sha'iri ne muna
muna son mai san barhama in yes ko dan iska ne muna son mai san barhama in yes ko dan wiwi ne muna son mai san barhama in yes ko dan sholi ne muna son mai san barhama in yes ko dan taba ne muna son mai san barhama in yes ko zinan ne muna son mai san barhama in yes ko da shege ne muna son mai san barhama in yes ko da arne ne ko arne ya ga barhama zai ce kun ga masoyin manzon Allah ai ko arne ya ga barhama zai ce ga masoyin manzon Allah Imamu Tijjani Sise Ya Sise Ya Sise Imamu Tijjani Imamu dan wanka ga botun faira ga selan faira ga saka jisunoni alan ya dora sandoni ya hau motoci Imamu dan madara Imamu dan wanka ya gani bulin magalubu gaban galaba kan makiyana su dinga tsoro na su daina zance na Allah kamar dafa irin wanda ka yi wa Tijjani Sise Imamu Tijjani Sise barhama ya barhama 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 yes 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 barhama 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 yes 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 farko sunan ilana ya mai iko ko ina da dan jima ta ko ina da basira dan nabina jalbin kai zo ta ko ina Allah ƙara salatu ga shi mun wanda kace mu zo da shi are da sahabu su da shi na faɗi masanki ne a shi Abul Abbas da mu je kai dai a ciki da ma waje in ka so shehu sai mu je dan jar kasa da mu aje malar da kau da mu ije daga dai ban dole sai baɗi zancan da ka zo faɗa faɗi dama banci gidan kuɗi sirri in ka bi dabidi ya ba isa kaulaki ruhi da cikin mu mallaki jifan mu akan ka arziki ita ko riga dan jiki huda ko sai gidan biki me za mu faɗa akan sa ne Allah barhama gaibu ne domin sirrin ina wule zahirin sa baɗinin sa ne baɗinin sa zahirin sa ne na so barhama tuntuni ruhi na shi yaje gari soyayya ta tafi da ni in dai muka to kuje da ni Allah shi zai kula da ni kan barhama ba mu yin zato in ka je babu shi fito mu dai a cikin sa mun mato a cikin sa muke ta ambato zancan maulaya ya fito mai bacci sai ya gyaɗa bawo dai sitira gyaɗa mai jin tsoro ya barbada ko mai karshe wani bada sirrin ka gabani na bida barhama sarki dan kaulaha shi kan annabi daha kaka ga batiya wai wani sarkin sai da tambari ya ce yan kauye da yan gari na yan mata a dan gari yaki ne sai da ayari kan tafiya na ajin bari in tai zafi in tai zafi in tai zafi shi dai barhama ya isar Allah dai yana ganin ku kar ban ce a so shi ba in ka so ba ni kai wa ba ba dole a je wa rabu ba ji ba za ya ci mu ba dauri ba za ya karbu ba albarbar da shugaba barhama a babu lokaci barhama a duniya mu ci in mun je lahira mu ci barba wa yan uwa su ci da masoya masu zo su ci kai magiyan masu zo su ci kai da ita ce lokaci ya barhama barhama ya barhama abuwa masoya gausin dai a buɗa don annabi Muhammadu. Abuwa masoya gausin dai. Abuwa masoya a faɗa da ƙarfi a faɗa da ƙarfi ba kwa tabawa wane barhama wane ya yi diwani wa ya zo da wazifa lazimi ba wa ya yi musa aiki wa ya kai shi bursin ya ci gauza ya ce na tuba
gobe ma ya ƙara jibu ma mu kai shi waye yayi a'a waye auren uwarsa ya aurar da kakarsa yayi mata kayan ɗaki shi ya kai shi bursin ya je ya ci gauza sai ya ce na tuba guntun iliminsa ya tara jahilansa ya tara jahilansa da ɗan guntun iliminsa shehu zai wa gyara ƙaramin ɗan ƙaramin ɗan kar a ja da shehu ko ya ja da shehu yanzu za ya ci sarƙa yanzu za ya ci bursin gobe ma ya ƙara jibu ma mu kai shi ashe ma tsoro ne ya ce na bar kama suna ya ce na bar kama ni rawa mu juya kai ni rawa mu taba waye mana aikin waye mana aikin waye mana aikin mun gode shehu mun gode shehu ya ilahi sarkinmu ya ilahi sarkinmu ya ilahi sarkinmu alhayi share kukanmu alhayi share kukanmu alhayi share kukanmu ka shirya shugabanninmu ka sa su daina cutar mu da mun biɗa da mun samu Allah ka share kukanmu da ba salatuka Allah ka shugaban adan sallah da ahalin sama Allah a sa sahabi jumla zara ubun kubun Allah amma da shugabana ne dan na zama batujja ne aljar kasi ubana ne abul habibu na gane har gobe ni muridi ne da hakar su naga kabin ne hakar su naga kabin ne Allah tsare ni duk sharri Allah tsare mu duk sharri Allah tsare mu duk sharri ka hana ayi mun gori ka hana ayi mun gori ka hana ayi mun gori Allah ka mai da ni kosi koda ko ban da kosisi saboda sayyidin nasi barhama alhajin Allah ko jin ma'arufar Allah kai azumin ka kai sallah ga kada ambatan Allah waye rera diwani waye rera diwani ka iya rera Qur'ani da shari'a yake nuni da shugaba yake nuni barhama shehu kaulaka ga mu muna ta zancenka waɗansu ko su zage ka su ga ka shehu sa barka su barka shehu sa barka barhama ne ya ɗau tuta mu tsaya a bayanta wani gini ya sha linta shi ko gini ya sha bota Allah ka sa na sai mota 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 na manna shehu bayanta na sa hagu da damanta gaban ta shehu na huta gaban ta shehu na huta mai hasada akwai aiki ita ko hasada taji mai sa ido akai aiki ita ko hasada taji kudi yana cikin banki aje ruwa ko sai tanki mai bibiya ko sai haiki aijiniya ko sai mulki Allah ya sa a dai gane Allah ya sa mu dai gane layi su ƙarya ne da arabe da anjo ne da arabe da anjo ne shi kwana yi yawa ne kai sana'ar ka daidai ne ka gane rabu sarki ne ka gane shehu goga ne kuma ya zo ka san shi ne kuma ya zo ka san shi ne ka daina ji akwai wane ai hatara bakar ta fashe ai hatara bakar ta fashe wari na gaske sai mushe can gaskiyar tana tushe ai gaskiyar tana tushe can bindiga a gun baushe ramin su shehu ya toshe ramin su shehu ya toshe a cewa mai gudu ya gudu a cewa mai gudu ya gudu tsiya tana gurin daudu tsiya tana gurin daudu auka ko sai gurin audu auka ko sai gurin audu karabu kan kiɗa idu karabu kan kiɗa idu akwai mutum a tal'udu Allah ka sa mu dai gane aniya ne aniya sirrin fatahi ayya bara atiku jaranya bara atiku jaranya sirrin fatahi ayya amma dukar a dai juya sadiku dogarai tafiya sadiku dogarai tafiya shausa a karanin kaya mai tambura gidan madahu haliban mai yaban shehu baba nasu su ihu mahirin na gidan shehu adamu haruna sayyidi kawu naruna sayyidi kawu
na shugaba su na ci duhu aljar kasi masoyi ne almaza masoyi ne lahir ma masoyi ne aljar kasi ubana ne aljar kasi ubana ne aljar kasi ubana ne Allah ka sa na sai mota na manna shehu bayanta gaban ta shehu na huta na sa hagu da ‘ya'yan faira daban suke ‘ya'yan faira daban suke a gaya musu mu daban muke ku gaya musu mu daban muke shewunan faira daban suke manyan faira samarin faira ai ɗan matan faira shewunan faira muridan faira aikin faira ɗan wankan faira masu kuɗin faira daban muke sallah muna azumi muna sallah muna azumi ba ma shiri da masu tsagumi wajen zikiri kullum anan muke ai in zamani ya zo mu ne da shi mun san Allahu ne da shi gausi ya ce kar mu ya da shi shi ma gausin zamani yake duba su karki buri madagire sunu su harraba ni sai cire a jiku baran barahama shi yake muna kaunar barahama alhaji da shi muka san Allah ubangiji wanda soyayya yake iji ta annabu wanda sillarsa yau muke shairan faira kaga mu kudi mulki baya tafi da mu muna tsaya inda aka tsaya da mu gurin barahama madina ma take mutanen shehu ne mutanen Allah ayya shehu ayya shehu ayya shehu faira shehu labbaikum shehu labbaikum shehu labbaikum shehu jadi barhama wala barhama targi barhama jalabi barhama mardi barhama ayya shehu ayya shehu ayya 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 faira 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 mutanen barhama sun fi tsoron Allah mutanen barhama sun fi tsoron Allah muna gode wa rabbu ni'imar da ya bamu da an gan mu za a ce ga su can murate charidi a ce ga su can murate gausi a ce ga su can da an ji wazifa a ce ga su can ana jin zikiri a ce ga su can ana maulidi a ce ga su can masu kudi a ce ga su can yan wanka a ce ga su can murate gausi a ce ga su can mahau mota kuma a ce ga su can ana jin Allah a ce ga su can biyar bidai da siyar ku ba ta wuce 10 kalangun in ya fashe akwai yan gala Allah ya isa ne tsakaninmu ga wanda duk ya ce mun fi son shewa akan manzan Allah Allah ya isa ne tsakaninmu ga wanda duk ya ce mun fi kaunar shewa akan manzan Allah wa billahi allazi muna son gausi ne saboda ya dan farewa manzan Allah mafi yawan yan faira yan kasuwa ne akwai yan boko na gaske bayin Allah muna lazumi mu zo mu dora da wazifa idan ta kace be mu je mu ta la haula muna ya Allah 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 barhama kola hiya inyas barhama kola hiya inyas yes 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 yes
sunan ubangiji malici alagwani ya mawadaci raba a cikin lalaci sannan a bani insha inci salatu kan da bayan kewa Allah ƙara ƙarar dawa daga kusa da ruhin nawa ga annabi ilahu kai ƙarawa ina gwanin ku ni ganawa a cikin sa muke tashewa hanyar sa take sadarwa sunan sa ya wuyar furtawa dubu jiran guda na matasa abula bi baka gara gasa azu ce mu kama kadarsa aljarkasi ne aljarkasi ne aljarkasi ne kuma mazo akwai labarai amma gowar kaɗai da bisan rai shau shi kaɗai ne mai rai taki a gunmu mu kuma tsirrai na shau duwa ɗan tattafa na shau duku ɗan tattafa Barhama ya riga ya yi rumfa mun shiga da mun rufe kofa mai hankali ya ɗan lissaf makin shau mai ribar ka kwana ce mai wuciyar ka da muna ce marka shuka ake idan ta sauka shau ba a yi mai wasa amma waɗansu na zagin sa kuma su ɗan alaka ba sa Allahu ne ke kishin sa wasu bar jalan gaske sarakuna su ne ma ake da dukkan su duka waje Barhama ne ashe ɗan gaske wallahi shau ne dan wallahi shau ne ɗan gaske wallahi kausi ne dan wallahi shau ne ɗan gaske wallahi kausi ne dan gaske Barhama dai bata jani ne zan sama kadai aya ne ku ƙara bayyana wa mutane ko za su ki mu yan faida ne dai da ku ki yan faida ko za a ki mu yan faida ne dai da a ki yan faida ko za ku ki mu yan faida ne dai da ku ki yan faida mu a cikin sa muke tashewa har rawa muke takawa mu a cikin sa muke tashewa har rawa muke takawa har kudi ake likawa in an yabe ka ai karawa har gida ana bayarwa har madina ake bayarwa har kaula ake bayarwa ni ma a can na samu tawa in yes ba ko dai ya ka kusa yau makin baye ko waye ko dan waye duk su zira ta da yaye kashe ya dinga yin shaye in yes ba ko dai ya shayin mutum da ma kuma aljan madan bada na yi zancen min shiru saboda wadancan sun ce Barhama ba haya ne mun yarda shi ƙarya ne ga shehu nan a fili betal ya suka duniya yayi makil kasar zal tumbul lallai Barhama kai ne gwal Allah ya so in yes annabi ya so in yes malaiku sun so in yes ruwanai sun so in yes annabawa sun so in yes sharifai sun so in yes waliyai sharifai sun so in yes waliyai sun so in yes tabi'ai sun so in yes masu kuɗi sun so in yes mutane sun so mutane sun so in yes aljanu sun so in yes mutane sun so in yes ruwanai sun so in yes mutane sun so mutane sun so in yal aljannu sun so in yal ruwanai sun so in yal masu kuɗi sun so in yal talakawa sun so in yal ka hau jirgi kaga in yal ka hau mota kaga in yal me mashin ya sa in yal me keke da wata in yal dan daidai ta ma in yal me biya wota ma in yal shi shaina ya sa in yal almajiri da wata in yal me rogo ta sa in yal me gyada ta sa in yal shi shaina ya sa in yal a cikin wuya sai kaga in yal a cikin daki kaga in yal ka hau facebook kaga in yal a twitter sai kaga in yal instagram sai kaga in yal ka hau tiktok kaga in yal ka hau whatsapp kaga in yal ka hau insta kaga in yal ka hau jirgi kaga in yal ka hau mota kaga in yal yan shi'a sun so in yal ingizala sun so in yal kadirawa sun so in yal la'anannu sun so in yal tsinannu sun so in yal kowa ma ya so in yal majubai sun so in yal munkirai sun so in yal yan mata sun so in yal gwamnoni sun so in yal sanatoci sun so in yal sarakai sun so in yal mutane sun so in yal aljannu sun so in yal rayayyu sun so in yal matattu sun so in yal na dacen sun so in yal na yanzu sun so in yal masu kuɗi sun so in yal talakawa sun so in yal samari sun so in yal yan mata sun so in yal zawarawa sun so in yal shehunne sun so in kai da an haifo jariri shi ma sai kaji ya ce dawa ta yi nama dawa ta yi nama dawa ta yi nama dawa ta yi nama kai dawa ta yi nama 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 shehu ka iya kawuta wasu ki shehu dan shashanci wai za a ba su yanke talauci a sai gida a sai musu mota dan an jima a kai su Madina to kullum bita kullum bita kai kullum bita to cirin ba ci ba malam ba faɗa da yan fairar ba Allah ba faɗa da yan fairar ba canai ba faɗa da yan fairar ba cikin daren ake ji malam ƙaryar mutum ya ɗau kayansa ƙaryar mutum ya ɗau kayansa muta ta bara ga la haula hasbi ta zo ta hau bayansu ga fituyi ga jibrima dawatai ga fituyi ga jibrima ga fituyi ga jibrima harazini yana bayan mu shehu atiku a daman mu shehu jar kasa da fa'in mu la ilaha illallah
Muhammadin Rasulallahi yau ake bikin nan namu kai abu namu maganin akwabe mu kai abu namu maganin akwabe mu bikin nan namu bikin dan uwanmu na Allah mai kaunar Allah ga manzon Allah sirrin fatahi na Allah wannan gari ɗan iri ne fa na sharifi rabi dan usmani wannan rana hayya dawatai nama kai gida yayi nama yau fa gidan tai nama dawatai nama yau fa gidan tai nama Allah la ilaha illallah Allah ilaha illallah Muhammadur Rasulullah wane yaro wa babansa wa yaro wa kayansa waka din ba shehu waka da aikin shehu waka da aikin shehu aikin sai shehu aniya da yan faila aniya da yan faila ai tafiya da yan faila yawa tai nama ai shirin baci ba ai shirin baci ba sakandare ake jin tsoro dawatai nama dawatai nama Allah jikan sharifin Allah Allah jikan sharifin Allah Allah jikan sharifin Allah sharifatu na manzan Allah sharifatu na manzan Allah shi da nafsu bawan Allah shi da nafsu bawan Allah shi da nafsu bawan Allah kaji masoya manzanmu kaji masoya manzanmu Allah ya albarka bayanku Allah ya duba har bayanku Allah ya duba har bayanku Allah sa zanku Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh kai baba minti daya shahiri sharada ayya tafiya ta tafi dan idi na sharu Rabi Usman baba ya ce a gaya ma lallai zaka je kaula ko kuma a baka kudin kaula ba ai bane ba auka ta mun gode Allah ya ƙara soyayya Allah bar mu da manzo Allah dawa tai nama za mu je kaulaha za mu je kaulaha zan koma kaulaha wayo barhama ya ka ganni raudar shehu ya ka gan mu raudar shehu sirrin fatahi ma yayi ihu sanda je raudar shehu ya diya ne yayi ihu ya ka ganni raudar shehu kai la ilaha illallah la ilaha illallah muhammadur rasulullah dawatai nama zage mu muna son ka mu muna kaunar ka in ka zage mu dau kudi da kanmu mu baka in ka zagar bar shehu za mu zage ubanka dauki naka na daulawa bai nufin kaskanta dawatai nama shehu ya kake ne hankalin maza ya tashi kansu ya dau caji da kyar suke yin nishi dukiyayyar karshewu dole sai ka ganshi kai da ba gota ba me ya kai ka bi mu farauta dawatai nama a hantare mu a zage mu du akan barhama tuwon girma dole dai miyarsa da nama in ka ce tara lambar gaban ta ce ne 10 kaga hanyar jirgi kwatai daban da ta mota dawatai nama ya fatiha ya fatiha ya fatiha sai da fatiha cota yar mai cota
yar mai cota Fatiya Barhama ce a fili sannan shawun cota ce a hali ganin na sai mai ido da kwalli komai na faɗa kan Fatiya to babu nadama babu nadama babu nadama Fatiya tsaya mun ki ƙaryata su idan sun taso ki dan gobe su suna so ne wai mu zam kamar su ana ba su kuɗi su dinga zagin Barhama ƴaƴan iska ƴaƴan iska in ba Barhama ba a faɗa da ƙarfi wa za mu yi wa yabo a zage mu a duniya wane ɗan kaula a tamkar ɗan Najeriya wane hotonsa ke fitowa a samaniya wane in ya faɗa kamar an mai tambaya wane hotonsa alamar 'yan tijjaniya wa za mu rike mu sadu da Allah lafiya wa za mu rike mu sadu da Allah lafiya wane ɗan kaula tamkar ɗan Najeriya wane makiyansa ba su zaunawa lafiya wane mai kinsa ba ya zaunawa lafiya wane hotonsa ke fitowa a samaniya wa za mu rike mu sadu da Allah lafiya in ba Barhama ba in ba Barhama ba muna nan ko kun tafi ku faɗa mana ko kuna tsoron su ne ba su ji ku ba yan fairar shehu ne munafukai su ji yan iska su ji makiya ma su ji masoyan ma su ji komai shehu ne gausi gausi ne Barhama gausi ne kai a duniya mu ci a lahira mu ci ya su ci masoya su ci makiyan ma su ci ba komai shehu ne kayan shehu ne fairar shehu ce shehun shehu ne gausi gausi ne Barhama shehu ne gausi gausi ne gausi gausi ne gausi gausi ne inyas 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 Mama chota, ya mama chota mama, mama chota mama, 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 Azil muhaiminu wa azil waji, azil qadim la wa azil waji. Sabana ya bazama ya wadu, wala salil awdasu. Shawu ya ce ta sarto inna nema, wala rabuhu. Nasiriya Makaraju illa kalqadi Ariya illa kalquri wala yako Aril ubay wa kaybata litataki wa quluhu la tagebe makaribaga habunaka madaraso wajodale wadafzera nimadali inabane asara falelera Allah matinu bikasadar agero baye lami qawe an la ilma la hawla wala وكيليا أنت الذي كل الذي فإنما يا ربي هو الذي الله لطيف وآله وصحبه مولانا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله الله يا الله يا الله الله يا الله الله يا الله الله يا الله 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 فيرا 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 فيرا